Kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano Muhammad Usainu Umar, wanda ya bayyana gudunmawar al'umma a matsayin ƙashin bayan samun nasara, ya jinjina wa gwamna Abba Kabir Yusuf bisa goyon baya da yake bayarwa a fannin ɓangaren kuɗi da kuma kayan aiki. Ya ba wa al'ummar jihar Kano tabbacin cewa rundunar za ta ci gaba da yin amfani da ƙwarewarta wajen wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma, inda ya ce hakan zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da zamantakewar al'umma. Ya kuma bayyana jin daɗinsa bisa nasarorin da rundunar ta cimma a kwanakin da suka shuɗe sakamakon gudunmawar 'yan kishin ƙasa. CP Muhammad Usainu Gumal ya ce da akwai shirye-shirye masu tarin yawa da ke tafe, inda ya buƙaci haɗin ƙarfi wuri guda domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Daga cikin manyan baƙin da suka yi jawabi, wakilin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin dawaki mai tuta Alhaji Bello Abubakar da kuma shugaban kwamitin amintattu na hukuma Alhaji Bashir Muhammad Alhatu, wazirin Dutse da Alhaji Sa'idu Dattijo Adhama, waɗanda suka jaddada buƙatar fuskantar juna da yin aiki tare wajen daƙile matsalolin tsaro da ke addabar al'umma. Fatima Ahmad Madigawa ɗauke da rahoton.